Ke sabura yaya game da 'ya'yan Alhaji? Ni dai ban yarda da su. Ke to kai dai ka ji me take cewa singam. Kai! Yaya dan kwambo shikenan shiru za ka yi? Da yau za a gama da komai. Wallahi sai ya maganin su yau. Adhama kamar ana so a kwashe kuɗin Alhaji ne, ka fahimta? Na fahimta. Taska to kai fa. Baki na kanin gafata. Madaki, wai kai malamin ƙarya ne dama? Hajiya, abin da haka take ba. Zuri taska ya ce dan Allah ki tashi ki bar gidan nan. Aka da mutunci. Wannan wani irin cin amana ne? Hawa mana dan Allah wannan wani irin abu ne? Ni wallahi wannan matsalar ma ban dauke ta matsala ba. Hajiya wa. Babu abin da ya dame ni da kai. Ku danna subscribe kara ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun daura sababbin Amfara Hausa TV.